To, salamu alaikum masu kallon mu a kowane lokaci ku kasance da mu wato wannan tashar mai girma a warwasa 24 TV. Za ta ringa kawo muku shirye-shirye da hira da jarumai na Kannywood da kuma mawaƙa. Wannan ɓangaren kuma yau a yadda na ci gaba kun san mun yi hira da Hamisu breaker, to kuma gashi yanzu yadda ya je show a Sakkoto, to shine muka kawo muku yadda za ku ga masoya daban-daban gashi suna tare da shi, suna bibiyarsa, suna bin sa. Masoya shi kansa yana cewa alhamdulillah alhamdulillah, ɗaukaka ta zo masa a cikin sauƙi kuma yana so ya gama da ita lafiya, kuma yana gaya wa jama'a su taya shi da addu'a. Allah ya saka muku da alkhairi mutanen Sakkoto da mutanen ma Afirka ko in ce Najeriya duk gabaki ɗaya. Wannan bawan Allah wato Hamisu breaker ya zo ya baje musu basirar da Allah ya bashi. Ya yi waƙoƙi kusan 1, 2, 3, 4 wajen kusan 5 ga masoya yadda suke tururuwar ganinsa da shiga. Duk wanda aka ce masoyinka ne masoyinka ne. To mun gode ku ci gaba da kallon a warwasa 24 TV. Mutanen garin Sakkoto mun gode, Allah ya saka da Vivo ko China don Allah kada ka yi. Jama'a wannan likitan masoya ne. Da rabona za ki ganewa, da ke sirrin juna za ni boyewa. Ra'ayina ki ce kika zaman totawa, ki kula min da kaina majin sirrina. Hakan shi ne zai sanya ruhina, wa'adina ya so in dai ba kya sona. Tunda na ji waɗansu akan ki suke zagina, ga tauna san ba a yi sai da kora. Kira na gefen ki na zo na sarara, ko a ɗan aiki ɗauke ni da kore kura. Ni fa ba komai kan ki koda an kyara. Ni kawai san ki nake dan zuciya ta harbu, da a ce zaki shagwaba ni zan miki bambu. Fadamar sanyi kika so na haɗa miki lambu, kan ki zan iya danne ko da hannu ba kanmu. Yau sai amina ka zamin kada ki min bore, na aiko sakonnin sokar da ki share. Na rasa ki masoyiya ta dole na zare, shi da bin so na ki da wuya ta ya zan jure. Kalmomin da kike min ne nake yin hada, kwakwalwata na je su zamar mini shaida. Ganin ka so ne baya yin sada, ai sabo da ke san ki zuciya ya huda. Tunani da ke kowa tare da mu, jini tilas sai an bari. Na kwakwalwa san ki yake damu, nazari na aure na kyauta ya zan samu. Babu laifi da ni ke dai na yi wa kishi, ko kallon ki na gauni yanayi sai na tsane shi. So ya ganye na asalin da kyar zane shi, kin ji sako na fatan da ki karbe shi. Kada ki bari to bari ki ji farkon zance da karshen sabita akan soyayya. Na san kuyar so na san namin saboda zai juya. Akwai labari dole ne gyaran murya, yadda zance zai ta zuba a tsara bisa tarbiyya. Yau da gobe gonar ila wucewa ya san ta gaba daya. Na gode Allah, na gode maka ima da ka bani har auta mai share mi da hawaye.
jini da tare da ke ko da yaushe sai da ta sanyi kafin fice aikata kuma mai kada ki zata a lokaci zai zo mai sauyi sabona da na tare gari wasiƙu ne za ka kai mai suna wani rayuwa idan da masoyi tana yawan daɗi idan an rabo da tuwara wahala za ta tashi mai daɗi kan ba ka tabiri a baka ruwa amma ba su ma daɗi zancen mazan jira kan so ne ko ice da mutaɗi kifin cikin ruwa ina san na san ki jarumar mata sirrai da tsaunuka sun shaida kin shigo tunanina idan na yi farin ciki ya aike ce sannabinsa ba hauki idan na yi bakin ciki ki ce mini in zo gidan kuma yaki ki dan ba ni tallafi domin kaunar ki ta yi min zurfi a domin guje kishi mu bar gulbi kin gafar da mayaki ki dan daina tantama in dai kaunar ki ce ake lafi dukkan abin da zuciyar ka ta soto yana hannun dama kin yarda yanzu na narke to zaki nuna alfarma ki taso mu je gaba su mi addu'a dan mu sami dama kore bakin ciki mu samu fitila mu haska kowa sannan mu ɗanɗana mai zaki ne sai mu ba kowa da ni da ke masoyina zai rinta maso kwarai da abin da na ce ya zama kin ji shi babu suna wani mutane ta ce ta suna ne so ki so na tare da Bazan na gaji ki kona kodi jirgi aso bayaji labarin zuciya ni za ki tambaya abinda na gaji ya zarce duniya idan na waiwaya ko da sukuya amsar guda nake jikin zaman habibiya da san kina bin hakan kina sanu inda ba ki so da in bar shi na hannu ki da sirri zai gani ki damkan a hannu shi zai bi min yau sauki in bar maganganu ki zo ki dafa da ni so zai min lahani ki tausaya wa ruhi na ki tafi na yi da ni bana ji ban gani wa zai kula da ni idan ya zama sabani ki tuwa bar ni na kula da ji sai ke ci zanaci har wanda zanacin ki cikin da babu rikici ya za a yi birge wacce nake so da kauna ya za a yi da so sai mun kara nasuwa don dole sai shi ke karfi kogo na da tambaya ne farin ciki ne bakin ciki so zara sati shi so baya duba girma duk sanadi ya sa kafawa matalakan garin mu ba masara ke bare hukuma shi so da bai yake ba na ko abba ke so bai san gari ba zai da ina zama yake kana barke ina kake ina da tambaya yadda nake ji ki zuciya ta bayan kaina bane ba kake masa duk da san ba lallai bane ba ki hakuri ki ji sako na daga ke na rufe da wani na ga aini ne masayar ki da soyayya sai zama da shi dai mun gane zakirin
yanzu ke